Alhaji Muhammadu barka da sake kasancewa tare da mu. Maryan barka da kokari, barka da wucewar sallar babbar ko kuma sallar Idi babba lafiya. Alhamdulillah an yi an gama kam. Alhamdulillah mahajjatan mu Allah ya dawo da su gida lafiya. Amin summa amin. Alhaji Muhammadu da farko naji kana ta wasu ƴan maganganu haka tun kafin sallah na ce kai ya kamata mu tattauna da kai wai me kake nufi da waɗannan zantutukan da kake yi. Musamman ka kalli gwamnati mai ci ta yanzu ka ce wai ba ta ba 'yan kayan tunda ta kashe demokaradiyya. Ya za ka ce ta kashe demokaradiyya bayan gwamnatin farar hula ce? To alhamdulillah ina godiya. Jama'a na dawo kuma assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wato wannan abun da nake so in magana a shi a wannan karan, a wannan bagiran, a wannan gurbin. Na'am. Sai ya shafa kashi kusan 85 na mutanen Najeriya. Saboda me? Yawwa. Saboda su ake mulka. Na'am. Abin da yasa na gaya maka haka shine Bola Ahmad Tinubu yanayinsa, ɗabi'unsa, aikace-aikacensa da duk yayi wani mutum ne wanda bai damu da kowa ba sai kansa na farko. Kwarai na faɗa. Waɗannan tarin jama'a saboda miliyan 200. Ai na faɗa zan kuma faɗi dalili. To menene dalili? Bola Ahmad Tinubu da gwamnatinsa da jam'iyyarsa. Me suka yi? Wato waɗansu mutane ne waɗanda suke da siffa da suna a aikace. A zahiri ba? A zahirin fa. A zahirin ne ai aikace ai zahiri. To ba boye fa? A ɓoye da irin dunkuran mutanen nan ba su sani ba. Waɗanda ba su san gaba ba su san baya ba, ba su san sama ma ba su san ƙasa ba. Abin da yasa na gaya maka haka, bari in fara daga kan abin da ake kira fitar da gwani na ɗan takarar da aka ce shi ne ya zama ɗan takara a matsayin na shugaban. Dan takarar shugaban kasa a jam'iyyarsa ta APC. To. Ƙarya suka ji buga fa. Ya ne ƙarya? Kwarai da gaske. Jam'iyyar ka ce? Ko ba ta bace ba ni da rekod ne? To. A tafi hukumar zaɓe. Na'am. Membobi na jam'iyyar APC mutum nawa ne? Mutum ba su fi a miliyan 7. Masu rijista gaba ɗaya? Masu rijista gaba ɗaya wanda suka yi. A Najeriya? Idan ka ce wannan bawan Allah ya ci primary election da ƙuri'a miliyan 10 to a tafi portal na ainihin ita uwar jam'iyyar mutum nawa ta yi wa rajista na 'yan APC na 'ya'yan jam'iyyar APC miliyan 7 ne da 'yan kai to ina aka samo ƙarin ya aka yi ƙarin suka zo sannan duka waɗanda suka yi rajistar nan sun fita gurin zaben rajistar na yanzu ne ko na da wacce dai aka sani wacce dai ita INEC take amfani da ita ba an ce ana yin ta abin nan bane su suka fara fito da ita ta digital ko su suka fara yi ai sannan mu sauran jam'iyyu muka biyo ba to gaba ɗaya miliyan 7 ne da yan kai abin da suka yi kenan ƴaƴan jam'iyyar APC wanda suka karɓi rijista ka sani ko sai ƴaƴan jam'iyyu ku sun zabe shi okay ƴaƴan jam'iyyu mu sai su tafi primary election na wata jam'iyya ba dai ƴaƴan jam'iyyu mu ba ba a samu ba na ce ba a samu ba kuma ba zai yi ba malam Rayano to kaga an ce idan ka bi makaryaci sunanka makaryaci idan ka bi mara kishi sunanka mara kishi kai idan ma azzalimi ka bi sunanka azzalimi idan ka bi talasuru sunanka talasuru to ga ƙarya ta farko ta biyu malam Rayano sai aka ɗauko wani mutum wanda ka takarar kansila in yayi a unguwarsu ma sai an tambayi waye shi sai aka ce wani menene sunan shi wanda suka yi takarar da Tinubu Osita wannan mutumin in ka taho ko Sokoto ba ma Osita ai ka san aka ce Sokoto akwai S ko to ka tafi Sokoto ka ce wane ne Osita a Najeriya ba a san shi ba a siyasance a mu'amalance a aikace ko to ka ji dan kasuwa me yake cewa goro to in ma goro yake kawo ujulu to ai bai kai ba maganar takarar shugabancin kasa alaji ya sai fom fa ya zaka an dai sai mai fom bisa zargin da muke yi to sannan ka sannan ka ji rashin wayo da suka tashi dan bashi ƴan ƙuri'a su ma bashi ko da 25% ma sai suka kasa bashi ko 10% ba su bashi ba saboda tsabar rikicewa can sun yi hanjame nan kuma wanda suka ce shi abokin takararsa ne suka dan dilla masa kaga na farko a yanayin takarar bai isa mai takarar ba kenan tunda bai samu ko 10% na ƙuri'ar da aka ce shi shugaban ƙasa ya samu ba kaga jagwalgwalo a nan ƙarya a nan yaudara a nan cin amana a nan nuna rashin gaskiya a nan to idan kuma ka zaɓe shi ko kuma ka fito ka bashi ƙuri'a ko da ƙwaya ɗaya ce ya mai da ita 1000 to kana tare da shi rana gobe kiyama Allah ya sauke bangaren Bola Tinubu kenan da shi da Kashim Shatima da jam'iyyarsa ta APC
mayaudara ne, makaryata ne, mahandama ne, mawawura ne, masu ba su jin kunyar yin ƙarya domin ta fito fili. An ce ana ma primary election din sai kaga an fara 1 2 3 28 30 40 kwarai kuwa akwai inda ma kwarai kuwa akwai inda daga 70 ma aka tafi 300 a bainar jama'a sai kaga mutum wai sunan shi mutum editing a ina zamu editing din mu muka dauka mu ne muka je balle a ce yan ma'aikatansu ne fa suka dauko, masu yada musu labarai ne fa suka ɗauko, masu tallata su ne fa suka ɗauko, kuma ba arewan ba kudin ba. Duk haka aka yi. Daga kirga sai ka ji an zabga tsallaken an zabga ma ƙaryar da ba mutanen a wurin. Amma kuma wai mutane suke tunanin irin waɗannan mutanen ne za su jagorance su. To karkai tunanin za a yi ma adalci, karkai tunanin za a yi maka daidai, karkai tunanin ka bi gaskiya. Ka taimaki ƙarya, ka taimaki zalunci, ka bi zalunci, ka bi ƙarya kawai iyakar magana kai din Najeriya. Jam'iyyar APC kawai abin da ke hango mata in ma ta kai lokacin an yi zaben ta yi ta tsirar kujeru guda 5. A wannan zaben? A wannan zaben ba kuma Tinubu ciki. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Akwai magana da kwanaki ka dinga yi. Na'am. Da ya shafi Kwankwaso da Obi. Haka. Ka tuna mun. Na ce waye ce malam. Allah ma albarka. Ai sana ta ce kai ya za ka ce haka bayan. Allah ma albarka. Ka tuna mun ai. An ce da mahaukaci baya duka. Yawwa cewa aka yi allazi ju'ila imamu li utamma bihi. Ba jagora suke kiran shi ba? Mana jagora ne. Ba sunan shi jagora suke cewa shi duk inda ya tafi har suka kira kansu makafi ba? To na gani karara bayan ni jagora ne na irin waɗansu mutane zan fassara. Tunda an ce an sanya muku jagora don ku yi koyi da shi ba sai a masallaci ba, kuma sun yadda jagoransu ne har suka ce su makafi ne ba ma sa ganin kowa, wasu ma suka ce su addininsu a siyasa kwankwasiya suka faɗa. Haka suka ce? Kwarai na ji. To bari ka ji makarantar Kwankwaso ya koyar da baɗala, ya koyar da rashin ganin girma, ya koyar da ainihin alfahasha, ya koyar da tun mutunci, ya koyar da ashariya. Kwai zan fada ai malam ya haƙuri. Biyoni ni ma bari ji. Biyoni ba na jin tsoron su zagan wallahi, kai ba na jin tsoron mu haɗu da su ma duk abin da suke tunanin sun iya ni ma na iya shi wallahi. To muna jin ka. Amma abin da nake so in faɗa in ina magana akan ƙasa nakan ajiye ra'ayi, nakan ajiye duk wani abu wanda ya shafi a ce na yi shi bisa jahilci, nakan kauce masa, nakan ɗauko abin da nake tunanin in ma na tsaya a gaban Ubangiji ina da madogara abin da na ji ko na gani yasa ne magana. To ina jin ka. Malam Kwankwasa ne farko da itashi ya tara mutanen da yake tunanin nasa ne mabiya bayansa. Ya yi kirarin mahaha. Ya kira ta ka ci goro ɗan ujila, me ake nufi da zan baka goro in muna wasa? Zan fasa ma baki. Kaga shugaba ne ya faɗi wannan. In ka ga wujuji ka zaga me kai, ka yi 'yan kurɓe-kurɓe kana ganin ƙasa na juyawa. Shi ya faɗa ya ce maganin mahaha ko mu baka goro ɗan ujila ko ka ga wujuji ka zaga, shi ya faɗi wannan a bainar jama'a. Wannan maganganun na shugaba ne wani iri wanda ike jagorantar waɗansu mutane wasu iri. Ko ma shekara nawa ne ba zan kirga ba, su kirga. Bari in kawo na biyu. Malam Kwankwasa ne aka yi aure na sunna tsakanin ɗa da ya, aka haɗa malamai magada annaba suka ɗaura aure bisa sunna, ya tara irin waɗannan makafin nashi yana tafi yana ba su hansa suna ayi cikin shege a Abuja suna karantawa suna faɗa. Makarantar shi fa nake gaya ma, mabiyansa da aikinsa nake gaya maka. Subhanallah. Kaga biyu kenan. Kwankwasa ne ya tara jama'a a gidansa lokacin da suka yi wani zaɓe, aka raba atamfofi, ina jin su Ganduje ne suka raba atamfofin a lokacin. Ya ce duk matar da ta ɗaura wannan atamfa sai ta kafe. Me ake nufi da wannan? Da Allah ni ba haushe ne. Da Allah me ake nufi da kafewar mace? Kwankwasa ya koyar da wannan gurin ɗalibansa. Uku kenan. Akwai wani kuma lokacin da malamai suka gano ya ɗan yi wani abu ko ya saki layi ko ya aka ɗan jawo hankalinsa akan mumbari. Ya ce in ka hau mumbari ka taɓa mu kuma sai mu hau kan mumbarin siyasa mu ɗuɗɗura maka ashar. Kwankwasa ya faɗi wannan. Don girman Allah
wannan shine shugaban da ya kamata kai takama da shi a matsayinka na ɗan arewa musulmi mai sallah wanda kake da uwa da uba da malamin da ya karantar da kai addini. An ce ku fa matsalar ku yan arewa ba ku san kanku. Ai ba ma so. Dan mu duk in ka kanka ka Allah ka annabi ka shafa wa idan ka toka ba ka ganin cewa akwai hani daga Allah da manzansa sai abin da kai kake so wallahi sai mun hantare ka. Ba a ruwanmu da kai domin mu siyasa mu bata raba mu da imani ba. Siyasa mu bata raba mu da addinin mu ba. Siyasa mu bata raba mu da al'adar mu da karantarwar da aka yi mana ta ɗabi'a irin na ɗan arewa ba. Shi yasa ake cewa ba ma son kanmu don ko a gidanmu kake kai ba daidai ba sai mun nuna maka iyakar ta kenan. Haushi kuwa kai ta jin haushi, zagi kuma kai ta zagi. Mu mun faɗi gaskiya domin duk wanda ya faɗi gaskiyar dama sai an zage shi. Waɗannan abubuwan kaɗan kenan daga cikin abin da na lissafa ma wanda makarantar Kwankwasa ta koyar. Akwai saura. Su sake bi na su yi ashar ɗin su ci gaba da maganganun da suke faɗa na cewa an taɓa musu mai gida su kuma zo su mai da martani zan dawo. Saboda wannan na ajiye shi gefe ina gaya muku ba na tunanin cewa akwai mutumin da zai kira kanshi makaho ne zai bi kuma makaho kuma ya ce yana neman hanya. Na tsaya a nan. Alhaji Muhammadu sa'an nan akwai maganar wannan da ka taɓa yi Atiku shi ma da Ameci. Alhamdulillah. Ka san na ce anya Malam Muhammadu ba kana jin saboda Atiku ya bar jam'iyyar ku ta PDP bane. Ka ce gidan rudaddu. A'a ban gane. Ai haka na kira su. Gidan hayaniya. Ga sunan da gidan inna nan ba Allah can akwai Allah nan ka zo ai ka zo gurin. Saboda haka shi kaga wancan ban ma taɓa jam'iyyar shi ba. To da ma ya haƙura cikin ruwan sanyi sai Allah ya duba haƙurin da ya yi. Amma rashin haƙurin gashi ya jawo masa yanzu wanda ma yake tunanin zai masa ba sun ya koma suna rikici. Duk da an ce shi ne ya ci zaben. Ba Ameci ba? To ƙwarai kuwa. Ameci ai bai ma da sakamakon ba. Sannan ita kanta jam'iyyar bata zauna da gindinta ba. Ƙwarai da gaske. Na fi Ubala shi ma ya fitar da ɗan takara ko ba ka bin labarin ne? Dan takarar shugaban kasa ba jam'iyya ma mai dan takarar shugaban kasa guda biyu yanzu sai ADC. Jam'iyyar kuma. Tawa. Ai mu Jonathan ne kawai zan kuma zo kan shi kyale ni barin karasa wancan. To na barka. Malam Atiku Abubakar ina haƙurƙurtar da kai ka koma ka zauna kai istighfari ka gama da duniya lafiya kawai. Mulkin Najeriya ya sulle ma ba samun shi za ka yi ba ya gagare ka fasa ƙwarya ka tun farko. Yanzu waɗanda suke tare da kai ba su iya baka shawara ba su iya gaya ma gaskiya. Malam Atiku Abubakar tunda Allah ya taimake ka baka neman kamar na rayuwa Allah ya baka to ka samu haƙuri ka tattara dan shi ka rasa. Kuma ka nemi mashawarta kusa da kai kamar kankantar mutum dan naga kana raina mutane ka ce bai taba cewa kashin shatima yaro bane. Wai yana raina shi yaushe zai mishi magana wai ba su da tarbiyya. To haka shi ba sa shawara. Na yake. Ita ko shawara ba ta kallon shekaru. Tana kallon tsinkaya ne da dogon nazari da tuntuntuni da hangen nesa da kuma iya tsayawa akan gaskiya. Su ya kamata ka jawo kusa da kai ba babbar riga bace. Ba wani yayi minista bane, ba wani yayi gwamna bane, ba wani yayi sanata bane, su irin su ne abokan tafiyar ka kuma su ma in sun zo ya ce maka ranka ya dade. Siyasa ba ta ɗaukar wannan layin Malam Atiku. Samo ƙauyawa irin mu yara waɗanda muke neman gaskiya mu ganta mu faɗa mu ga ƙarya mu hantare ta mu sa ƙafa mu naushe ta mu tsaya kusa da kai za mu saita ma lamuranka amma fa lokaci ya riga ya ƙure ni haƙuri nake baka ka koma gefe. Najeriya in ka so ka zama uba a riƙa zuwa ana karɓar wasu shawarwarin da ba a iya nema a wurinka ko ma tallafi ko taimako a inda waɗansu suka kasa amma shugabanci wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa domin jam'iyyar dai ba ta tsaya da ƙafafunta ba. Kai ma primary election ɗin da aka ce ka ci bai zauna da gindinsa ba. Sannan shari'u da ake tsakanin jam'iyyar da waɗanda suka kai kotu ba a gama ba. To dare zai kai ku wato wankin hula zai kai ku dare. Gara ka haƙura ka koma tun da sauran kafin ruwan alwalarka ya ɓare. Ka koma ka ce za ka bugi ƙasa kai taimama. Gara ka iya da wannan ruwan saboda in ka ji kishi ka kurɓa Malam Atiku. Wannan kenan jam'iyyar ka Jonathan Malam to ai kuma akwai irin waɗannan ƴan kwangaba bayan ya zaka ce duka waɗannan ƴan takarar da na lissafa maka da Obi da Kwankwaso da Tinubu da Shatima da Atiku da Ameci billahi lazi ka gansu su takwas bibbi hudu ko bibbi hudu
wallahi ba su kai nagarin ba su kai nagarin Jonathan ba a mulkance kwarai kuwa an ce ba su kai nagarinsa ba a gwamnatance dan shi ne da ya zo ya kalli ƙasar ya kalli bukatun 'yan ƙasar ya rage ma kansa buri ya haƙura da abin da ake iya samu a mulkance domin 'yan ƙasar su rinka tsotsa suna samun sa'ida. Na faɗa zan sake nanatawa tallafofi 5 suna nan talaka yana tsotsar su kullum ba dare ba rana wallahi sai ya ci albarkacin gwamnatin Jonathan. Subsidin man fetur, subsidin kananzir, subsidin aikin haji, subsidin Jerusalem, subsidin ilimi, subsidin taki, subsidin lafiya, subsidin canjin dala. Duk Jonathan yana kallon su ya bar su. Kuma Jonathan har ya bar mulki ana dan tadar fana da fuf ta tace yanzu kwalta ina muke sowa. To. A sauran albarkatun man fetur da muke da su a ina muke samo su tunda ba a tacewa a Najeriya. Man fetur da kake zuƙa daga ina ke tato maka ana kawo maka bayan na ƙasa akwai ƙasar da ba ta da ko ɗigon man fetur a ƙasar ta tana da tabkan refinery saboda an samu Najeriya lusara ta zo hannun lusarai marasa kishi waɗanda ba su buƙatar 'yan uwansu da ma iyayensu da ke ciki da 'ya'yayensu da yayyensu da ƙannansu da matayensu da makwabtansu su ji daɗi abin da ƙasar ta mallaka na arzikin ƙasa su sun ɗauka sun miƙa shi wata ƙasa har ana sayar da mai irin ba ni kuɗi zan kawo maka gobe. Jonathan ne zai iya wanda gyaran wannan. Ya ma zama ai shi ya san hanyar. Ya sani. Ya santa. Ya ma fi su wallahi kuma ya ma fi su sanin domin da isanin ya san amfanin da talaka zai samu sai ya haƙura bai janye ba bai hana ba bai ƙara ba bai kuma takura ba. Kuma balantana batun haraji. Kuma a bangaren wiki an fitar da ɗan takara. A'a babu. Ni na ce ma babu. Ba shi ba? Ai babu ne ba a fitar ba. Ya fitar mana. Babu shi na ce babu shi. Na so sunan shi amma ya fitar shi ma. Je ka tambayo ba shi Jonathan ne kadai dan takarar jam'iyyar PDP insha Allah kuma duk jihohi mun kafa structure yan takara ba inda ba mu da dan takara. Saboda an san jam'iyyar PDP ai ta taba zama gidan. Ai kamar gidanku ne. A ce ga gwaggwa ga ɗakin gwaggwacen ita ce take nika mangwara take ba ma yara take ɗebo tsada da gwanda da kanyar dawa da ɗinya in ka zo ta baka in kuma tana da suwit ta ɗau sai aka ce mai wannan ɗakin an kore ta sai aka kawo wacce kana zuwa daga kofar ɗaki kana kallo tana tuya ƙosa ta tabka bani guri wurin ka ganta ta je ta ɗebo kanya ita sai ta sa a sako har ta yi wari ma tana cikin sakon bata ci ba kuma bata ba wani ba sai aka ce ga wannan gwaggwan ta dawo ya kake ji to haka abin yake Allah ya samu dace sai mun sake game a amin dan sai na rasulullahi sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya